Jama'a ni fa na gaji. Na gaji da sukata da kuke yi, sannan na gaji da rashin fahimta ta da kuka yi. Na ga wasu ku suna cewa na yi bidiyo na ci mutuncin Nura, abubuwan da ya na faɗa ma Nura bai kamata in faɗa ma Nura ba. Ku kun sani tsakanina da Nura soyayya ne, abu ce da aka yi ta raha can baya, an yi shi ya ƙare. So da na ga wannan bidiyon ya ban dariya, sannan ya bani mamaki. Amma ni ban taking din shi serious ba saboda ban taba expecting haka daga gurin shi ba. Wannan reply da nayi wa Nura na yi shi cikin raha ne saboda idan kuka kula dariya nake yi ina magana. Sai naga kun ɗauki abun personal. Tsakanina da Nura mutunci ne, ban taba expecting haka daga gurin shi ba. Sannan da na nemi in ji dalilin da yasa ya haka, na mishi message a WhatsApp. Messages ɗin da Nura ya zo ya fara tura min, abin ya bani mamaki, ya bani tsoro. Saboda abubuwa ne da ba expecting daga gurin shi ba. A ce wai yau Nura ya fito ya ce